Avacoin sun ba da dama a ce a saka wallet. Wayanda suke amfani da waya mai screen mai dan girma suna da damar su yi haka. Amma an ka shiga cikin Avacoin din kaga sun dauke maka wannan wajen option na kasan nan wanda yake nuna maka friend da profile naka, to ka kai akwai matsala a gare ka kenan. Ba dama kai wannan connecting din. To amma sai dai akwai wata hanya da na samo mana wadda za a iya yin connecting ko da sun rufe maka wannan kasa. Hanyar ko ita ce zaka shiga cikin setting din wayarka, sai ka shiga cikin yadda kake ganin information na wayar taka, watan kama daga kan version da su waye. Yawanci dai an fi samun shi a my phone, wata kuma about phone, wata kuma system. To inda nawa yana cikin my phone, gashi nan kamar yadda kuke gani. Daga nan ka shiga sai ka nemo version information, watan kuma ana samun shi a phone information, watan kuma kana ma shiga cikin my phone din zaka gan shi, watan zaka ga waje da aka rubuta maka built-in number. Zaka tattaka hannunka akan shi sau 7. Daga nan zai baka dama ka sa security wayarka, shikenan zai ce maka you are in a development. Gashi nan kamar yadda kuke gani a nan wajen. To in yi maka haka, abin da ake so ya yi, sai kai back, sai ka zo wajen satin din nan duk a cikin setting din naka, sai kai satin ka rubuta smallest. In kai kuskuren typing ba zai nuno maka ba, to in ka rubuta ka danna satin sai ka jira shi. Daga nan zai nuna maka smallest width, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka taba, zai kai ka direct kan wajen da ake so ka taba din. Kana tabawa zaka ganshi a 360, sai ka goge, sai ka mai da shi 640, sai kai saving dinsa, sai kai minimizing, sai ka koma cikin Telegram naka, ka shiga cikin Avacoin din. Kana shiga zaka ga wannan option din da ya bace ya bayyana, ya fito, kasancewan ka matse rubutun da kayan cikin wayan ya dawo karami. To sai kai abin da zaka yi, kai connecting din. Bayan ka gama sai ka je ka kame da shi 360 dinsa domin screen ɗinka ya dawo kamar yadda yake. Ina fata wannan bidiyon zai amfani mutane da yawa. Ci gaba da kasancewa da ANG Hausa TV a Telegram da kuma YouTube da kuma TikTok.